Assalamu alaikum, insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana da ake downloading ko kuma ɗauko hoto ko bidiyo daga Instagram. Mutane da yawa yana ba su wahala ko kuma yadda su yi screenshot idan kuma bidiyo ne kuma babu yadda su yi. Kuma mutum yana ɗauko hotuna ko bidiyo ko duk yawansu a lokaci ɗaya. In kuma mutum yana so ya san da ake ɗauko studio nan ma kuna iya tsayawa don ku kalla. Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa. Barka da wasu Adam Suleiman daga Sirrin Jina, kuna iya comment a ƙasan wannan bidiyon don ansa tambayoyin ku dangane da wannan bidiyon. So bari mu fara. To kafin a je ko ina gaskiya da application ne ake amfani wajen wannan abun. Zan buɗe Play Store dina wanda in mutum yana amfani da iPhone sai ya shiga App Store. So zan taɓa search bar din nan sai na yi searching ko kuma ku yi searching fast save. So kamar da kuka gani ya bude ya nuna wani kamar da kuka gani ya bude ya nuna fast save for Instagram nan already na riga na install na shi kun ga yana nan open. To idan mutum for the first time ne bai yi installing ba sai ku taba dan ku installing. So yanzu bari mu jaba na gaba shine mu bude wani application din mu seta shi sai kuma mu gwada dauko hoto ko bidiyo a Instagram. To zan fita daga wannan. Kamar yadda kuke gani ga nan fast save dina nan wajen, so zan bude shi don in seta shi. So kamar yadda kuke gani ya bude, wannan suna da nuna demo yadda ake amfani da abun ne, amma bari mu wuce saboda amfanin bidiyon nan dama don in nuna wannan abu ne, sai ku taba OK. So kamar da kuka gani nan shine da abun yake. So zan in kuna so duk lokacin da kuke so ku dauko hoto ko bidiyo za ku taba wannan abun ne. Matsayin kun kunna shi kenan sai ku taba open Instagram. In ma minimizing kuka yi sai ku koma ciki. In kuma mutum bai bude ba to ni da ke yanzu ban bude ba zan taba wannan open Instagram nan. So ga wani hoto da Microsoft suka daura kuma to ya ma wuce. Bari ga da to ga wani hoto da Liverpool suka daura, amma na fi son ɗauko hoto masu yawa wanda yake da ɗan yawa haka na saboda ku ga abin da nake so na ce a nan. Yawwa ga nan ga hoto mai ɗan yawa a nan. Kamar da kuka na Apple ɗin nan bari in ƙara matsawa gefe kun ga wani hoto. So ina son ɗauko ƙwaya huɗu na a lokaci da in ma haɗa bidiyo duka zai haɗa. So za ku ga wasu dot ƙwaya uku a nan. So za ku taɓa zai nuna abu sai ku taɓa wannan copy link ɗin. Zai yi loading sai ku jira. Ku kula da saman na abin da zai faru. Banda nan download button ɗin nan wani yana nuna cewa an kunna ana so duk wani bidiyo da ake so a yi downloading a Instagram ya dinga kamar listing zan ce. So yanzu ku jira in ya gama listing zai gane cewa an taɓa wannan copy link ɗin sai abun ya fito a fara downloading. So kamar da kuka gani ya fito yanzu. To da yanzu zan ja za ku gani mene yake faruwa. Kun ga no connecting and kun ga 3 tags in a queue. Wato wannan hotuna uku ne kenan. So bari mu jira mu ga me zai faru. So kun gani ma ya ma gama click to view photos. So bari in taba wannan farkon ne ga ɗin yana kan hanya, amma bari in bude shi da duk zai nuna. So nan na san za ku yi tunanin bai kama da gallery ba. Nan duk hoto da bidiyon da aka ɗauko application ne ke nuna wajen na hotuna in an taɓa nan kuma wato videos kenan. So kun gani videos ɗin bari in koma na hotuna. So na hotuna ne kun gani ga wata da waga ana yanka wani abu sai kuma bari ya buɗe. So kamar da gani ya buɗe, in na matsa za ku ga na gaban ma. Yanzu bari in shiga cikin gallery dina ku gan su inda suke. Inda suna ga wata na ƙwayar biyu ko ya taɓa, amma anyway saboda dai kawai ku fahimci abun ne. To ga nan gallery dina. In kuka shigo gallery sai ku ɗan yi ƙasa haka za ku ga wannan fast save ɗin. So kun duba ina ga wannan shi ne.
bari mu jira da yin loading. To kun ga sauran hotunan ma sun gama downloading ko problem bai gama reloading ba ne, shi yasa so kamar yadda kuke gani bari in ƙara ja, kun ga wannan hoto na farkon, ga na biyun, ga na uku, ga na hudu duka sun zo. So shine kawai abin da zo na, idan mutum yana son sai da ake downloading story ko kuma status a Instagram ba tare da yayi wani recording din ba, insha Allah akwai video akan wannan sai ku je ku kalla. Na gode, sai anjima.